Na mai wa assalamu alaikum. Yau za mu fara da ainihin addarsul awwal, lesson numero 1, darasi na ɗaya, first lesson. A yan wa wannan ɗin aji na biyu ne, za mu koyi abubuwan yadda za a yi rika tada baƙaƙen larabci ko da ba wasali, da kuma za mu koyi insha Allah yadda ake haɗa haruffan larabci a ga masu guri guda kuma a iya tada karanta su. An fahimta? Da haka yau a darasin mu insha Allah yan wa za mu ɗauki wani regil a larabci ko mu ce wani ma'ana wani article ko kuma mu ce wani rules wanda za su baka damar ka iya tada baki ko ba wasali, wanda ake ce musu al-huruful qamariyati wal hurufu shamsiyya, lettres lunaires et lettres solaires en arabe. Menene huruful qamariyya, menene huruful shamsiyya? ‘Yanwa larabci na da haruffa guda 28. To wannan haruffan na larabci guda 28 suka rabu gida biyu. 14 suka yi gehe, 14 ma suka yi gehe. An fahimta? Kamar yadda ka sani, larabci na da harafi ɗaya bayan ɗaya har guda nawa 28. To wannan harufan guda 28, guda 14 ake ce musu al-huruful qamariyya, haruffan wata. A haruffan kamariya ko mu ce lettres lunaires, 14 kuwa ake ce musu hurufu shamsiyya, lettres solaires. Ka fahimta? Me nace? Larabci haruffan larabci guda 28 sun rabu gida biyu. Rabin su huruful kamariya ake ce musu, rabin kuma ana ce musu hurufu shamsiyya. Madalla, rike wannan. Menene huruful kamariya, menene hurufu shamsiyya? Yanzu a wannan bidiyo za mu fara da al-huruful kamariya. Me ake cewa huruful kamariya? Menene huruful qamariyya? Huruful qamariyya malaita hiya kullu harfin jaa ba'da alif wal lam lafdan. Huruful qamariyya sune wasu harufa ne guda 14 suke zawwa bayan alifun da lamun sai a furta lamun din. In ka gane mokile din shine lamun. Huruful qamariyya wasu harufan larabci da guda 28 suke biyawa bayan lamun da ka sani. Suke biyo bayan lamun. In suka biyo bayan lamun, wannan lamun din sai a mata ɗauri a faɗe ta. Ka fahimta? Huruful qamariyya wasu lettres lunaires ne wanda suke zauwa gaban lamun a larabci. In suka zo gaban lamun din sai su nuna cewa wannan lamun din sai an furta ta. An fahimta? Na farko daga cikin wannan harufa akwai alifun. Alifun in ya zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Na biyu akwai ba'un. Ba'un in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Na uku akwai jimun. Jimun in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Na hudu akwai ha'un. Ha'un in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Na biyar akwai kha'un. Kha'un in ta biyo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Na shidda akwai ainun. Ainun in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Akwai kuma gainun. Gainun in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Akwai kuma fa'un. Fa'un in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Sannan akwai qafun. Qafun in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Sannan kuma akwai kafun. Kafun in ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Sannan kuma akwai mimun. Mimun ta zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Sannan kuma ha'un. Ha'un ita zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Sannan kuma akwai wawun. Wawun ita zo gaban lamun ana furta wannan lamun ɗin. Sannan kuma ya'un. Ya'un ita ma haka. Kal bidiyon ya tsawo da na bidiyo da kasa insha Allah mu ƙara bayani. Har sai ka gane insha Allah.